ke wannan kawar ke ce take bin mu Kai faɗi gaskiya ko kai take kallo Me zan dawo ga ya kamar wata balbela kafanta duka sun kullo In wannan makina wurin na ni da ita sai dai a ɗebi ɗan kallo Kamar da gaske dube shi Waya nake ganin kana kallanta kamar akwai shirin da kai shirya ne A baki dai na wanga zance ni fa akan batu mu ne na dauniya Abinda ya rage tsakanin mu na biya kuɗin ki sai akai kaya Amma ki zo kina batun wata bayan ni dake batun mu ba gariya Aure idan akwai batun zargi a cikin sa babu fa'ida shi ma Waya ina ta bi ina rarrashin ki sai ka ce uwa ta ce ke Idan ba za ki yi hakuri ba ki je ki bani ko ki dau hanya ki riƙe To bara in jaddada miki ai da na ganta kunki yanzu na kurmance Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna Dalin garuwa da sanye kashin a zuciyar ka so ka dan numfasa Abokaji daidiyar gida ta Fulani a ganki dole zana hau Ke bari ma ki je ni kan batun aurenmu da ni da kyawun shi ma na ba Na samu wacce za ta bani kulawa abinci kwai a baki har ma maza Ki ba mu ko anan mu sha iska Da ganin ki an gaba kuwa dan baki kalar shigar irin ta shirme ba Idan ba za ka damu ba ka kira ni da gimbiya ko kuma matarka Shi har gida in zaka biyo ni sai mu je mu dan huta na makashin bida ka yo bacci haka in ka tashi sai na wanke ka waya nake ganin kina toshi anti koko dai akwai matsala barbato na yar matsala kawai muranga ce take da mu ne yasa kake gani akwai matsala haba ni ma da wasa dai na miki amma in tambaye ki manyan mata ni sai zuba nake kamar kurna je garin ku bai da nisa ko da kafa na zuwa a barsona cikin motar bai kai rabin kwata ba na kona aka tai ta sani ne ta zabga gudu ita wai a dole za ta sha iska kin san gidan su babu ko taya bari a ce batu na dan harka a cikin garin akwai mutane ko kuma da yake kadai kika zauna garin mu kam akwai mutane amma cikin su babu wanda ke zona mu bar batun kawai mu sha sha'anin mu auren mu ne shine muradi na a gebe yaki bani amsata auren ki yanzu ko na ma fasa Gaskiyar batun a bakin ki dan yanzu zaki san kore ki cutar corona shi ya karba bana ne ma a yanzu gashi na samu ye gashi na samu kika ce yanzu gashi na samu a radu ki fi ma corona tunda a zuci so kike ki shege ni burin ki yanzu tunda kin samu ni mata nan ki zo ki tsotse ni zaman wata da audo gashi zamu yi kin ga ai abu masifa ne a a ne da kai amana ne auren mu ne da kai kwati Ina kika ji inda an ka fada auren mu ni dake fatilas ne yake bani wata yar hadisi ko kuma so kike inda na zagi ne barbato na zagi ni fa da wasu ne batun haramun ne kariya kike na ce ki bar nan ko in kira mijin ya waya kama ke yar banza Sardonan mix